Boy on the beat. MC Boy kan yaran akwai kwanya ga akushi ya za a yi na ɗaukar ya gaskiya mu rike mu bar ƙarya kin tafiya ko mu dinga waiwayen baya dube ni ka ganka ka san da bambanci ka ja da ni to fa kai ganganci MC Boy ni ba na munafunci ya Allah ka kare mu ga kafirci fituwar nan ta zo da sassauci Nigeria mun shiga emergency kuma ya rikirkice ba ma da wani yanci kaunar mazan nan mu fiye yin naci in ka iko cikin ka diye yo party MC Boy kan yaran akwai kwanya ga akushi ya za a yi na ɗaukar ya gaskiya mu rike mu bar ƙarya kin tafiya mu dinga waiwayen baya na rike san manzo kun ga aiko na dace ya Allah kaunar sa in zauce kafiri kai ku hanya ka kauce ka tuba tun kafin ta zo kauce mutuwa in ta zo ai dole ne mu mace dana koya gashi na fi mai gado har ta ga turanci ku ce window yan majalisa ta ce a rage sa ido yaran gaidam a waka bana gado MC Boy kan yaran akwai kwanya ga akushi ya za a yi na ɗaukar ya gaskiya mu rike mu bar ƙarya kin tafiya ko mu dinga waiwayen baya MC Boy dan GDM yar dan da kalmar saki Allah bai so ba ku iran sarki a waka gumban kai ba ana tsintuwa ko da ba a jefar ba masoya na ku ba za na yasar ba kuma magana ba za na fasar ba a don gari to ai ku ne yan mata ku sha zaman ku huta yan gata alkhairi dai shi nake ta muku fata a neman halak a nuna yayi kanta kuna burge samari yan mata wallahi tar da halinka dan fata Allah ka bani gida har da motoci duk lomar da na kai baki sai na ci Allah ka cire bayan ka cikin kunci kasa da ta koshi aikin ta sai bacci MC Boy kan yaran akwai kwanya ga akushi ya za a yi na ɗaukar ya gaskiya mu riƙe mu bar ƙarya kin tafiya mu dinga waiwayen baya MC Boy ga akushi gaskiya tafiya kin tafiya mu dinga waiwayen baya MC Boy on the beat.